Yaya kaga hoton kana? Gaskiya ba da jina fi kyau. To bari zan yi shiru yan kallo za su bada amsa. Abu na biyu kuma da kaga na sai iPhone din nan me kai? Ana mutum na sa miki albarka ubangiji Allah ya tsare Allah. Ba wannan ba. Ba kai zuwa kai ka siyo kai mai. Fatan alheri ni ban sai ni. Kuna ji na da nayi iPhone sai ya tafi ya ce shi ma sai ya iPhone sai wata 150. Ya je ya kama zazzabi ya kashe 150 saboda ya sai wani iPhone bari ku gani. Sai da kai na yi ciwo gata. Bari ku gani. Saboda ban saba ba. Sai da kai na yi ciwo gata. Saboda ban saba ba. To ai gaskiya ne. Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a YouTube. Rike alƙawari kina ji karki sauyawa, yimin kai a kullum karki juyawa, karki buri hakika karki hutawa, busa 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 ki buso min tofin kawai. Yi ta ba dan nera ba, mai soyayya dan nera, nera da yake so ba kai ba, da zarar ba nera, soyayya bai kara ba, da yi soyayya. Ka sa mai don kai din.